Hello? Au ga na cika. Ke yaki? Yaki. Kina ta haka kamar kaza. Ba ki gani ga na an rubuta da sakarin kwat. Ki biyo kina ganin maya ba ki tsaye gashe su. Ai ni Haka da ki take. department na an rubuta. Tabbata department aka rubuta amma an mai sai sakarin kwat. Kan wani dalili? Haka kawai dan baki da galihu. Yanzu gida da zama da kiya. Gidan yari? Au ko akwai abu gidan ki. Ki bari mutane su gajiya wallahi ina maka ke gidan maza. Ah? Shin lahiya? Na ke daura gwali ke daura kuma. Ban da komai sai mari. In gaya maka. Wuce. Ki sai ki ja. Ni nake da Ban iko taɓa da da mai nan kai baka isa ka nuna min ba. Sai ki Na ja. fi ka iko da nan gurin. Ko ka bar gurin nan ko in dauke ka da mari. Wani niya? Kuwa barayi. Niya. Barista nake wa cikin point da muka tsaya dan saboda mu. Waye baka? Allah. Okay. Ka san hakan ne? Wallahi na cin ruwa mai. Na rike da Allah. Warin da ya dage wa. Wallahi da ya dar ko cin ubanki. A yare ka yafa laki dan girma Allah ya. Eliyan saban zaka bai. Nami. Na karin tafi da Billahi la ilaha illa ina tika ma mugun kai. Wai an kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me girma lauya. Lahiya aka fitowa wurinka. A babu lahiya ga So. na zo na. Ƙara ni kawo. Ni faru. Ƙarar budurwata ni kawo. Ni tema. Wallahi lauya lahiya lo muke zaune da ita amma ta yi tsaye ɗaya ga wata sai na sai wanda ko laɓu kuma mina na. To na na yi buga na yi luka na yi buga na yi ƙumbiya na buga wala ko ina ban samu ba shi ne ka a kira ko a kira magabatan ta a zai magana da su. Wanda ya karamin kisa. To ni dai ka Sai wani mutuwa an kawo mun laya dare. ni ya bunka da ana an ce shegin lauya ke wala wallahi lauya Kana jin dadi yanzu? ina jin ka. Miliyan 70 zaka ba su sai a skin. Mimi Sarshen da masu ta kawo wani abu ga hadu. Mina na? Miliyan 70 zaka bai. nami Na karin tafi da billahi la ilaha illa ina tika ma mugun kashi. ka kuma ku ce gi. A'a ko jahili ya kyau. Ka gani da barsa ka cika Ba rastan banza to kai in ba da kake jahili ba ina da miliyan 70 nika kawo ma karar ta ce in sai min labubu. Shin kai dan gidan uba ke. Dan gidan ubana nake. To kashin buru ubanka. Shin mi? Kashin buru ubanganci. Wala na yi ka zama jahili. Saka ja. Ni ma ni ba ka so. Wacce ka batan? Ya hankuri. Ba ka gani ba. To kara ni kawo kun ban biyan ko 100 kuma sai ai kes. A haka yanzu mu je can kotu sai To mu tai. A ga nan yanzu haka ga nan na tsaya nan inda ka cinna mun saba haɗuwa da kai. Kudin kashi zaka zuwa da su. Mu kai ai gani da kai. A ka zo da kudin kashi ka gane ko? Wa alaikum salam. Wa ba ku da mazama. Kai, wa ba ku da mazama. Ai wa ba mu zama ni kara ni kawo Allah zauna. Ni sunan ka kai aka ce. Kin mi sunan ku. Bilan Kai mi sunan. Ni ta uzmi mun ka taho. kara ni kawo. Kai mi sunan ka aka ce ma. Ni samin da sunan da ya dace mi ka. Mu'azzam asulani amma yan mu'azzam aka kira ni saboda iskanci ne. Yaron ga ni shi rabu da ni babu ni babu shi. She kara mi ka kawo. Ka rabu da ni. So anda take naka to. Au, ai wani gaban wanga. Ka tsaka ja. Wanda ran kana maciyaci sai ka kawo ni wani. Ko an maciyaci. Ka tsabi Na nan. rage da Allah ina faɗa ma mu. Sai ci bagari. Baka ji nan. Ka kawo wa ai mun ina. Sai aka ci wanga. Wa wanga. Wanga to wani kana da Ni ya ci wanga. Ko kai lawai bai ganin girman kawai. Wallahi na cin uban. kai makashin bura. Ina buga mata wallahi. Lawai haka ɓaci in ba haka Kawai ni an kai ara ce ka Wai yana ma maciyaci. Wai yana maciyaci. Wani in yi buloki ina sakan jami'a. kai Yana dan shege ka shin buru uban. wallahi